shi kuma wannan sirri ne na ala siraɗin mustaqim. Sirri ne na ala siraɗin mustaqim. Billahi lazi duk wanda zai yi wannan sirrin ana rubuta ala siraɗin mustaqim ƙafa 8 ko kuma ana wurdinta. Billahi lazi duk wanda yake so Allah ya yarda da shi, ya yarda da aikinsa, ya ɗora shi akan tafarki na gari, ko kuma wata musiba da ta sauka a kansa yake so Allah yana yaye masa, ko yana cikin wannan damuwar, to zai sa a rubuta masa, ko ya rubuta da kansa ala siraɗin mustaqim ƙafa 8 kacal, sai ya wanke ya sha a lokacin da damuwa ta dame shi. Zai samu nutsuwa, zai samu dukkan yayewar matsalar da ta dame shi jikinsa ko zuciyarsa, Allah zai yaye masa, kuma zai sami yardar Allah a cikin duk abin da zai yi albarkacin manzon Allah. Wannan sirrin yana da amfani don annabi, ko baka samu damar tura kowa ba, kai ta sallallahu alaihi wasallam a comment, ni ya ishe ni, zan ji daɗi, na ba da shi saboda manzon Allah.